Hala cin ya sani da mutum fil azal zai jarabci mu da kyauta zai jarabci mu da rashi duk abin da ka mallaka kada ka taba tunanin naka ne har abada kuma ka dogara a gare shi lallai Allah mautaci kuma arzikin sa ba zai taba karewa ba zai yi wani miki irin san da nake yi masa saboda me saboda ke ba Salma bace amma ka sani mutane da yawa sun yarda akan nafiya ya Salma kyau ni sa ba ku saba kana so ina matukar son ki Minal sai dai bazan miki kariya ba bana son ki kamar yadda nake son sa bazan iya auren ka ba ina son kai mun alƙawari guda daya ina son kai mun alƙawarin mu za ka taɓa manta da ni ba har abada ba yanzu ba to na sarka sani wallahi sai ka sha wahala ba fadan majalisar tarayya ne ci ba ballanta na in yi handama da baba ke rai kama ne yarinya ce ka tare tsoron Allah ka tare ibada sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarce dukkan mace da ta sa su ai kamar yadda na faɗa miki babu goce take zuciyar Nasir kamar Salma sai na mallake shi zuciyata a yanzu bana tsammanin sace iya karɓar wani bashi ita hannuwa na fasa iya karɓar kowa shi kadai suke kalle Salma ka taimake ni ni ban kwana da Salma dan abi Salma babba ita ce wannan Salma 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 duk maganar da za a yi da kai sai kai kokarin ka danganta ta da Salma to ba zan taba iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba da shi zan koma kabari Salma